unless sun fadi ta fadi sai sun wade dole ne ba a ji mata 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 yanzu Najeriya sanwa da Allah ka bude waya ka nuna mun bodi ina jin kai ya kama ni Na san shi ya an ce duka dukan ina ma lalle ka shirya bara ne ni ma da asuba abinci ya zube abinci ya zube kuma amma daga jenci wallahi amma daga jenci abinci ya Allah dan uwana Allah amma duk da haka ya kamata inda ka zama mun da abinci kakkatsi na sai na more ka dan ba sai na more ka ba kana kaza dabi ka san wani abu ya gari wala ta wa daga annan ciwa lalle lalle akwai bambanci na karbi dan kwasan kibi zan matsa kaga dadi wannan abin da yake yi duk fada yake yi dan kwasan kibi zan ka san me zan bai baba la ka gode arbin ka da na cizon shi zan yi a kawar a kada cizo na zan tankwashe ka wai ka ce tarwada kai Allah yanzu aka ji aka dora wannan abin cewa ai banda karfi ko na sani tilla maka shi baba wannan abin shi mutum mun gurin